Lamil Yamal kan bandejin da yake nadawa a hannunsa yace da ina buga PlayStation na buge da TV a hannuwa na suka kumbura. Bayan an nade min hannuna da bandeji na gane cewa bandejin ya dace da ni kamar dai Karim Benzema. Yace a lokacin na tuna wannan ba'ar KB9 sai na rike shi. Wannan ya nuna yana kallon Karim Benzema sannan yana celebration din KB9 bayan ya ci kwallo. A takaice dai Lamil Yamal ya fara sa bandeji a hannunsa ne sakamakon bugewa da yayi da TV yana buga PlayStation, sannan kuma abin dama can yana burge sa in yana kallon Karim Benzema. Shin yan amana in kuna kallon Lamil Yamal kuna tunawa da Karim Benzema ko yaya? Duk da dai shi Lamil Yamal ya nuna shi masoyin Karim Benzema ne. Hala Madri.